wani irin tafiya za ka yi kai kasar. Mazahibul fuqaha wa sababul ikhtilaf, ga maganganun malumma da kuma sabaninsu. Ittafaqal fuqaha, malumma sun dace dukansu baki da ala jawazil kasr fi safar, sun yadda cewa ana kasaru lokacin da mutum zai yi tafiya al-mashru, tafiyan da shari'a ya baka dama kai, kasafar alwajib, kaman tafiyan da ya zama wajibi. Akwai wani tafiya ya zama wajibi kaman wance ke misal, ga misali safarul hajj, tafiyan hajji kaga wajibi ne, in ba da tafiyan ba kai kai aikin hajji, to wanga tafiya musulunci ya mai da shi wajibi. Wa safarul jihad, da safar tafiya na jihadi, za bar garin ga aje wani gari aje ayi jihadi, to wannan tafiya ya zama wajibi. To waɗanda suka kasance sun samu kansu suna tafiyan hajji sa'annan suna tafiya na mai jihadi, to malumma duka sun yadda za ka yi kai kasar. Wasafarul mandub, da safarin ma da ya zama mandub ba wajibi bane amma shari'a ya yadda, wato me tafiya ne da shari'a ya baka dama. Ilayi ka safarin tijara, kaman tafiyan business, za ka akra ka so ka sayar, za ka misali gari kaza ka sai ka sayar ko ka je ka sayar, to addinin musulunci ya baka dama irin wanga tafiya kai kasar. Malumma duka sun yarda ai kasar tafiya guda biyu, wato akwai tafiya da ya zama wajibi, akwai tafiyan da ya zama mustahab ba dole ba. Wani tafiya ne wajibi? Tafiyan hajji, sannan da kuma tafiya na jihadi, da tafiya kuma da ya zama mandub wato sunna. Wani irin tafiya? Tafiya da ya zama tijara, da ka sadda sayarwa, to duk an baka dama. Wahtalafu, ina suka yi sabani fi ma idza kana al-musafir asiyan fi safari, in matafiyin ya kasance tafiyan nan za shi sabon Allah, to da maluma suka yi sabani kenan. Zan nanata, wani tafiya aka baka dama kai kasaru? She muka ce maluma duka sun yarda tafiyan da ya zama wajibi an baka dama kai kasar, tafiyan da ya zama mustahabbi ba dole ba kaman tafiyan da ka sai ka sayar, to an baka dama kai kasar. Ina suka yi sabani? Suka yi sabani lokacin da matafiyin tafiyan da zai jin za shi yayi sabon Allah ne, to inda suka yi sabani kenan. Menene maganganun su guda biyu? Wayan suka ce ya yi kasar ko da tafiyan nan za shi yayi sabon Allah ne wannan bigire. She wayan suka ce ina, tunda tafiyan nan za shi ya sabi Allah ne cikin tafiyan, ba shi dama yayi kasar ba. Sabanin su kenan da maganganu insha Allah subhanahu wata. To ga maganganu fa za ba jumhurul fuqaha, sai malumma da dama suka je minal malikiyya, daga malumma na malikiyya wa shafi'iyya da shafi'iyya wal hanabila da hanabila ila adami jawazil kasr, suka ce ba daidai bane ayi kasaru fi safaril ma'siya, a cikin tafiya da ya zama sabon Allah. Tafiyan gada kabar garinka zuwa sabon gari za ka sabon Allah ne, to wannan tafiya jumhurin maluma suka ce ina ba ka iya kai kasar. Wa zabal hanafiya, sai hanafiya mazabi hanafiya ila jawazil kasar, suka ce daidai ne yayi kasar fi safarin ma'siya, ko da tafiyan nan za shi yayi sabon Allah, sabon daban tafiyan daban. Muna gane ma'anar magana, ai tafiyan yasa aka baka dama kai kasar, kaga akwai gajiya cikin tafiya, da sabon da zaka je kai ya sha bamban da tafiya. Shi yasa sai mazhabin hanafiya suka ce ko da tafiyan sabon Allah ne an baka dama kai kasaru insha Allah subhanahu wa ta'ala. Menene abin da ya kawo sabanin har yanzu game da menene tafiya? Ai tafiyan ba shine sabon ba, abinda za ka yin shine sabo. To yaushe aka baka dama kai kasaru in kana tafiya? Shi yasa ai tafiyan da nake yin daban yake da abin da zanin aiwatar. Shi yasa sai wani suka ce ai tafiyan zai taimake ka kai sabo, in ba tafiyan ba sabon. Shi yasa addini kuma bai yadda ka yi mai kasar ba, tunda tafiyan zai taimake ka kai sabo. Shi yasa suka ce bai yi kai kasaru lokacin da za ka yi tafiya na sabo. Sai na daban suka ce tafiyan daban sabon daban. Shi yasa za ka iya kai kasaru insha Allah subhanahu wa ta'ala. Menene har yanzu dalilin suna ga ai tafiyan akwai kunci a ciki, addini kuma na so ya rage maka kuncin. Shi yasa in ka rage sallah ba abu wani matsala, ko da zaka je ka aiwatar da sabo insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa maganganun su kenan. Ga dalilan wayanda suka ce bai dace ka aiwatar da kasarun ka samu kanka da ka je kai tafiya na sabo ba. Istadallal jumhur, shi jumhur al-fuqaha na malumman fiki addini na musulunci lima za'abu ilayhi mimma yali, ga abinda suka je suka nuna cewa tafiyan da ya zama na sabo baka iya ka aiwatar da kasar. Qauluhu ta'ala, Allah na zance innama harrama alaikumul maytata
lalle Allah ya haramta muku dabba da ya mutu gabanin a yanka, ba daidai bane ku ci wadam, sa'an nan da jini wa lahmal khinzir, sa'an nan kuma da nama na farako, wa ma uhilla bihi li ghairillah, sannan abinda an yanka ba da sunan Allah ba ko an yanka muturu, shi Allah ya ce faman turra gaira bagin, amma duk wanda ya samu kanshi a cikin kunci ba wai don yana son ya ci abin ba, an baka dama ka ci. Yanzu misali, jini haramun ne ka ci, dabban da ba yanka da sunan Allah ko aka yanka ma turo haramun ne ka ci wannan, amma in ka samu kanka cikin kunci za ka iya ka ci naman farako don ka rayu, shi Allah ya ce in dai lokacin da za ka ci wannan abu ba wai don dama kana neman dama ba ne, da ka tashi shin shiga ce kai naman farakon gana misin gida ma ina neman na ciki ga kunci ya zo zan ci, to har yanzu za ka samu laifi ko da don kunci za ka ci, domin kana ci ne domin kana jin dadin ci, amma da ka samu kanka cikin kunci za ka sha giya don ka rayu, za ka ci naman farako don ka rayu, shiga ce ai abin ga addini ya haramta, in ba don kunci ba da bai, to yanzu aka baka dama kai. Muna gane ma'anar magana, ashe nan ga an nuna ashe in za ka yi abu in sabon Allah na ciki ba baka dama ka samu ruksa ba, shi suka ce to tunda Allah ya ce gabanin ka yi ka ci abin da ya zama haramu, she kana cikin kunci sa'an nan kuma ba za ka yi bane domin sabo, to she suka ce in dai haka ne ashe in kai ma ka samu kanka kana tafiyan da ya zama sabo na ciki, to ba baka dama kai kasar ba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Su suna ga dalilin su kenan insha Allah. Dalili na gaba shi Allah ya ce fa man turra, wanda ya samu kanshi a cikin kunci lokacin ake maka rangon, ashe in dai ba cikin kunci bane har yanzu ba maka rangoni ba, tunda kai tafiyanka ba tafiya ne na kunci ba, ba tafiya ne na aikin haji ba, ba tafiya ne na zuwa ka nemi halalinka ba, tafiya ne da zaka je kai sabo, to wanga tafiya ba kunci a ciki, ba daidai ne ka aiwatar da kasar ba insha Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilan su kenan. To ga dalilan wayanda suka ce a ko da tafiyan nan na sabon Allah ne zaka kai daidai ne ka aiwatar da kasar, shi suka ce itlaqul nusus alwarida jawazul kasr lisafir, wai lalle maganan da Allah ya fadi ba inda Allah ya ce in tafiyan sabo ne kar kai kasar kawal. Allah wai in kuka samu kanku kuna tafiya ku yi kasar, shi sannan ruwanka da tafiyan da mai shin za shi yayi, in sabo ne har yanzu Allah ya bashi dama yayi kasar, domin me Allah ya ce wa idha darabtum fil ardi, in kuka samu kanku kuna tafiya. Allah bai nuna wani irin tafiya ba, inda Allah ya ce tafiyan da ba sabo a ciki, to nan ga daidai ne ka ce tafiyan da za a je a yi sabo ba daidai ne a yi kasar ba, to tunda Allah bai fadi ba baka da dama kai ma ka ambaci wanga lamari, wa'inda ke ga koda tafiyan sabo ne za ka iya ka aiwatar da ita wanga lamari insha Allah. To yanzu menene zance mafi inganci bayan an duba dalilansu duka baki daya? Abin da ya kasance kaulun raji shine ma za'aba ilayhi jumhurul fuqaha, shine abinda jumhurul fuqaha suka je a ciki, min annal ma'asi ko al'asi la yarhas lahu bil kasr fi salah, duk wanda tafiyan shi tafiya ne na sabo ba daidai ne ya aiwatar da kasar ba, da ya cika ita sallah ne insha Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yanzu mun ba da jawabin wani irin tafiyan da shari'a ya yarda da shi insha Allah subhanahu wa ta'ala.